wani ya gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam cin abinci, amma da yake ana cikin taro sai ya ce a je a gaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da mutum biyu su ci abinci a gidansa, kuma duk gurin yunwa ake ji. sai annabi sallallahu alaihi wasallam to ya zai shi ya zame da shi da mutum biyu zai ci abinci, ragowar sabon su suna jin yunwa. sai ya je wa annabi rada ya ce ana gayyata ka gidanmu, abinci ne aka yi dan kadan ba zai ishe kowa ba, su suna ga su tausaya annabi ya ci, kowa ma ya kwana da yunwa. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kowa ya aje gatarinsa na aiki da digarsa, za mu tafi gidan wani mu ci abinci. sai ga mutane dubunnai sun taho, shi kuma yaro ya isa gida ya ce na gaya masa. sai suka leƙa suka ga gayya ƙura na tashi, ce kai me kace masa ne? ce wallahi ni shi na gaya da ceto da mutum biyu, amma ya kwaso wannan dan abincin da aka yi gurasa. sai ce sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ka je ka ce kasu sauke gurasar daga kan tandirun, mun sa akan tandiru ake sata wanda ake huro wuta ta ƙasa din nan ana mannawa, to inda aka kwaba gurasa ya ce a bashi a rufe ka a buɗe, yana zuwa. da ya zo sai ya buɗe fefan da aka rufe kullun gurasar, sai ya karatu ya tofa ce sai ya rufe, sai ya ce a zo a yi ta gurasa. kawai zarowa ake ana mannawa, a zaro a manna, a zaro a manna, a zaro a manna a cire, a zaro a manna a cire. duk waɗannan dubunnan sai da kowa ya ci ya ƙoshi, ta leƙa kullinta ta ga ko ɗaya bai ragu ba. ya ce to kowa ya ƙoshi, aka ce ya ce to ku zo mu tafi mu ci gaba da aiki, ke kuma mun gode. yanzu kamar lokacin da aka rasa ruwa a lokacin yakin abin nan sulhu Hudaybiya, su 1,400 ko da 500 aka zo ko babu ruwa, sai annabi ce a samo ko kaɗan ne. da aka samo ruwan sai annabi ya tsoma hannunsa a ciki, ce bismillah, sai ya haka ya ce ku tara, sai kawai ga ruwa yadda ka san irin mita famfan nan ta buɗe, mai sanho ya zo ya tara, mai salka ya zo ya cika, mai waye duk suka cika abubuwan da suke bukata. ya ce to alhamdulillah, kawai tsoma hannunsa ya a ruwan, sai Allah ya mai da hannun ya zama ruwa yana fita. na ba almawan bayani asabi, ruwa ya ta kwarara duk ya isa kowa. kaga wannan miracle ne na taksirin yawaita abu kaɗan. to yana da wani raƙumi irin raƙumin nan mai faɗa, amale, ga faɗa ga tutsu, kuma raƙumin kana tafiya sai ya tsaya kai dukan duniya na yaƙin gaba, ko kuma ya ranta da gudu kai ya tsaya ki tsayawa, ko kuma ya ƙi tafiya kwata-kwata, ko ana son ai sauri ya dinga tafiya a hankali. ya rasa yadda zai da raƙumin nan, sai kawai ya ce wa yaransa kwashe kayana da kan raƙumin nan mu sake shi kawai tafi, wannan raƙumin ba shi da amfani. sai annabi sallallahu alaihi wasallam zai wuce, sai ya ga suna ta kokawa da raƙumin, sai ya ce Jabir sai mun da wannan raƙumin na kamara. sai ya ko nawa ma su sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya buga bayan raƙumin haka, kawai raƙumin nan sai ya girgije malam, sai raƙumi ya koma lafiya lau. Jabir ya hau ya ja shi da gudu ya tsaye da shi, ya tsaye da gudu ya tsaya, ya ga yanzu ya koma ya saiti yana jin umarni. sai annabi ce to siyan mun, sai ce a na fasa siya, na fasa siyarwa ya rasulullah. ta kai dai ka siyan mu, ya ce to sai ya rasulullah. aka yi ciniki, ya ce to ya rasulullah da sharadi sai mun je gida zan kawo ma, saboda yanzu ba ni da abin hawa. kuma ya ce to shikenan. aka yi ciniki, annabi alaihi salatu ya ce to mun je gida sai ka zo ka karbi kuɗin, sai ka kawo min raƙuma. ana komawa gida sai Jabir ya je ya sauke kayansa akan raƙumi, ya tafi da shi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. da ya je ga kuɗin, annabi ya aje, sai ce Jabir cinikin nan da muka yi ɗazu kana gana da ki hancinka? sai ce aya rasulullah ciniki yayi. sai ce to ɗauki kuɗin ka haɗa da raƙuminka ka tafi. dama so yake bashi kuɗin, amma ana so a bashi kuɗin ta yadda zai zama tasigar siye da siyarwa. sai ya bashi kuɗi, ya ce to ja raƙuminka kuma ka je a kula da iyali.